Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Mijin ƙawa, kashi na 15. Majida ta samu kanta da rungume Little ta fashe da kuka sosai. Kukan da rabon da ta yi shi tun rasuwar Fulani mahaifiyarta. Wani irin kuka take da dukkanin ƙarfinta, wanda yake tasowa tun daga ƙasan zuciyarta. Ganin tana kuka ya sa Little fashewa da kuka sosai, da ƙyar ta rarrashe shi suka kwanta bacci. Kiran sallar farko ya farkar da Majida daga bacci. A hankali ta shafa tana son taɓa jikinsa da ji ko da zafin, sai sauri ta buɗe idonta ta ga babu Little a kan gadon. Ta miƙe da sauri, idanunta ya sauka a kan ƙofar ɗakinta da ke buɗe bayan har rufewa ta yi. Da sauri ta ce, "My son, Little, in ba ku manta ba dai a nan muka tsaya." Sosai Majida ke kuka kamar ranta zai fita, har da shashsheƙa. Mami da ke tsaye ta riƙe haɓa ta dubi Majida ta ce, "Yanzu ke kina ina yaron ya zare sakata ya yi nasa waje?" Ta kasa cewa komai sai kuka, gaba ɗaya hankalinta ya tashi. Ta zama kamar ƙaramar yarinya. Mami ta ƙara tafa hannu ta ce, "Yaro ne mai shegen karambanin tsiya. Ko gidan uwar wa ya sani? Wani hannu zai faɗa oho? Ga yadda 'yan mafiyan nan da 'yan bindiga suke yin yawa a gari." Sai Majida ta ƙara fashewa da kuka ta ce, "Little ba zai taɓa buɗe ƙofa ya fita ba. Ina ya ga tsayin?" Aliya ta ce, "Kuma ko ya iya buɗe ƙofar ɗakinki Anti Majida, ai ba zai iya buɗe ƙofar waje ba." Abu wanda ya fito da shirin fita masallaci, ya yi gyaran murya nan kowa ya shiga hankalinsa kamar sun ga mala'ika. Ya dube su ɗaya bayan ɗaya kafin ya ce, "Lafiya?" Roma ce ta ce, "Abu, wai Little ne ba a gan shi ba." Ya ji alamar tunani. Kana ya kalli Majida wacce fuskarta ta yi jazir kamar an sa cikin wutar lantarki da ke gidan. Hawwa'u, garin yaya? Jikinta na rawa ta ce, "Abu, wallahi ban sani ba, tare muka kwanta. Sai da na bacci. Yanzu na farka kuma, dan ne raka'atul fajr, na ga babu shi." Ta goge hawayen fuskarta. Wasu na sake zubowa ta ce, "Na rufe ƙofa, amma na ganta a buɗe." Ya dube ta sosai yana nufar waje ya ce, "Allah ya bayyana shi. Akwai ban mamaki. Wani ya buɗe masa ƙofar ne? Ko fita ya da kansa?" Roma ta ɗaga kafaɗa tare da shiga ɗakin da suke kwana su uku. Ita Raihana, Aliya. "Abu, zan je duba shi." Ya dube ta ya ce, "Ina?" Kanta a ƙasa tana shishshiƙa ta ce, "Waje." "Maybe yana waje, ko wajen police please Abu." "Babu yawuna," cewar Abu. Ta maraice fuska ta ce, "Ka tausaya min, ba shi da kowa." Cikin tsawa ce, "Ke, ki fita daga idanuna Hawwa'u. Ke ba kya tausayin kanki? Sai yaron da baki san waye shi ba? Kin san wani kallo ake miki a unguwa? Wasu tunaninsu ɗanki ne kawai kike ɓoyewa. To wahainiyarki ta kiyaye ramata. Nan da waje kika fita dalilin neman yaron nan, ban yafe ba. Ina akan shi kika ki zuwa karɓo fam, wato kin girma kin manta wahalar da na sha a kanki har kika yi growing zuwa yanzu. Idan kika tafi Misira yanzu, kin san irin matsayin da zaki taka? Ni Hawwa'u mahaifinki?" Ki ƙara magana yana nuna kansa da yardar shi. Ya ƙare maganar yana nuna kansa da yatsar shi. Majida ta zube gaban Abu akan gwiwoyinta, hawayenta ya tsaya, zuciyarta ta yi mata nauyi sosai. Ta kasa tantance wani kalar yanayi take ciki. Ta riƙe ƙafafuwan Abu ta ce, "Na tuba Abu, na tuba, na bi Allah, na bi mahaifina, ka yafe min. Zan zama yadda kake so, zan yi karatu, zan je matakin da kake buƙata, ka yafe min. Abu don Allah." Aliya kukan tausayin yayarta Majida ya kama ta durƙushe a wajen, tana kuka sosai. Abu ya ɗan sassauta murya ya ce, "Ki je anjima zan kira ki, amma ki cire maganar yaron nan a ranki." A karon farko a iyakacin rayuwarta da za ta yi wa Abu magiya ta ce, "Abu please, Little, this is nonsense." Ya faɗa, "Kai yi haƙuri." Jikinta duk rawa yake kamar ba babbar 'yar da ya haifa ba. Ta yi cikin ɗakinta sosai. Raihana ta je tausayin ta Jida, amma babu yadda ta iya. Ta ja bakinta ta yi shiru. Mami ma ɗakinta ta yi tana ɗaukan hijabi domin dama da alwala a tare da ita. Aliya ta miƙe bayan ta ci kuka ta ƙoshi sosai. Ta nufi ɗakin Majida, a zaune ta same ta bakin gado. Ta sanya hannunta a tsakanin cinyoyinta. Ne tana kaɗawa a hankali. Kanta sunkuye. Jiki ba ƙwari, cikin murya kuka sosai. Aliya ta ce, "Anti Jida, mene haka? Me yake shirin faruwa? Me yasa sai ke kawai? Anya Abu shine ubanmu? Wannan abin is too much. This is not fair." Zuciyata ta fara raya min ba shine ubanmu ba ko uncle. Kawo Majida ta ɗauke Aliya da wani kyakkyawan mari har sai da ta yi baya daga tsugunnin da take. Ta fashe da kuka sosai ta ce, "Anti Jida,
ki dake ni son ranki. Beat me again, amma ba zai iya sauya tunanin da zuciyata ta wanzar mini da shi ba. Na buɗe idanuna da soyayyar da kike min Anty Jida. Na fahimci ke ce madadin uwa a gare ni, ko da baki shaida mini mami ba, ita ta haife mu ba. Innati ta faɗa mini komai. Amma kullum kina nuna min hanyar da zan tsiratar da kaina, da kare kaina a matsayina na ɗiya mace. Na tashi na ga yadda abu ke son ki, ya fifita ki da kowa, komai Hauwa'u, musamman ɓangaren karatu. Anty Jida, baki da lokacin kanki, kullum karatu, kullum karatu. Mene nufin abu? Imran ya zo neman aurenki. Ya ce ba aure zai miki yanzu ba. Ya yi masa korar kare, yanzu kuma ya amshi kuɗin auren Ruma. Bayan ke ce babba, ke ce ya kamata ki fara yin aure kafin ita. Sai kuka ci ƙarfin Aliya ta ce, soyayyar kenan? Za a ci karatu ne? Idan bai barki kin yi aure yanzu ba sai yaushe? Anty Jida, tun kina je SS3. Na ji kina faɗa ya Latifa aure kike so. Idan ya tilasta miki yin karatu, ya hana ki aure, shin ya miki adalci? Mu fa 'ya'ya amana ce a wajen iyayenmu, za a tambaye su yadda suka kula da mu. Malaminmu ya faɗa min duk ɗiya macen da ta ce a mata aure ba ta son karatu, mafi alkhairi shine a aurar da ita, domin ita ta san me take ji. Mene ya sanya ta ce tana son auren? Idan ba a aurar da ita ba, komai yana iya faruwa da ita. Majida ta yi saurin toshe bakin Aliya tare da rungume yarinya a jikinta ta ce enough. Enough is enough, okay? Kukan zuci take, wanda ya fi komai cin rai da sanya damuwa da ciwo a zuciya. Ba ta son hawayenta ya zuba wajen ƙarawa Aliya na ta kukan da damuwa. Sun jima a haka tana jin Aliya na kuka, tana bubbuga bayanta a hankali har ta fara sauke ajiyar zuciya. Kafin ta ɗago ta tana riƙe fuskarta, murmushin dole bayyana a fuskarta ta ce, stop crying my dear. Hannuka ba ya taɓa ruɓewa ka yanke kayar. Abu yana suna. Soyayya ce ta sanya ya haka, kuma yana da iko a kaina. Yana ganin kuma karatu ya dace da ni ba auren ba. Shi ne mahaifinmu, our own father, biological father, okay? Ba a taɓa sauyawa tuwo suna. Kuma idan ne karatu, zan samu aiki. Abu zai ji daɗi. I must be proud. Zai alfahari da ni. Zan gyara mana gida, na siya masa mota, na kai sa maka, na buɗe masa wajen aiki, ya fita daga halin talaucin da yake ciki. Da sauri Aliya ta ce, aure fa? Zan yi idan da rabo. Ganin za ta sake magana, Majida ta haɗe fuska sosai ta ce, je ki sallah. Ki yi wa Fulani addu'ar samun rahama a kabarinta. Ki yi wa Abba addu'a da suruma da mami. Ta ce, Anty Jida, ke ma zan miki addu'ar Allah ya kawo miki mijin aure ko gobe ne? Majida dai bata ce komai ba. A ranta tana jin cewa karatu za ta aura, shi ne zai zame mata miji da zuri'a. Bayan fitar Aliya kuka ta ci ta ƙoshi sauranta, kukan ya dace da ita. Ƙilan hakan zai sanya mata zuciyarta daga yadda take ji. Idan ta tuna babu Little bata san kuma inda za ta same shi ba. Bata san wani hannu zai faɗa ba, zai samu kula ko ba zai samu ba. Sai zuciyarta ta karaya, damuwar da ta ƙaru fiye da da. Damuwar da ta ƙaru fiye da koyaushe. Ga abu ya mata katangar ƙarfe tsakaninta da nemo Little ɗinta. Tunaninta ya tsaya, ta rasa me za ta yi. Rashin Little tamkar rasa wani gefe ne na rayuwar. Ganin lokaci na tafiya yasa ta miƙe tare da shiga ban ɗaki. Yau ko wankan da take da asuba domin kiyaye jikinta daga mafarkan da take bata samu zarafin yi ba. Ta ɗaura alwala tare da shimfiɗa da duma. Ta yi sallar raka'a biyu. Ta jima tana addu'a akan Allah ya dawo mata da Little ɗinta abin sonta, abin wasanta, abin hirarta, ya ɗauke mata kewa. Ta yi shiru na rashin abin yi har ƙarfe 7. Tana zaune kanta ƙasa. Sai wajen 7:48 bacci ya barawo ya ɗauke ta. Misalin 11 na safiya, Hajiya da ke zaune cikin haɗaɗɗen falon gidanta. Ta yi ado cikin atamfa mai kyau da ɗaukan idanu. Blisko ta saka. Fara ce kamar buzayen Nijar. Ta ɗauki agogon da ke falon. Ganin lokaci na tafiya ya sanya ta ɗauki wayarta tana ƙoƙarin kiran Aliyu. Ta ga Mustapha ya fito. Ta ajiye wayar idanunta a kansa tare da duban bayansa har ya iso ya zauna dab da ita ya ce, good morning Hajiya. Ta dube shi kafin ta ce, morning, zaki fa? Ya daga kafaɗa ya ce, tun sallar asubahi rabona da shi. Ta yi shiru. Bai fito ba ne? Mustapha ya faɗa yana miƙewa. Hajiya ta ce, je ka kawo min yaro na. Ya zama dole ai. Tsakanin fat ɗin Musti da na zaki ba nisa, suna opposite da juna, kowanne ya haɗu kasancewar su masu rufin asiri sosai. Komai na fat ɗin zaki light blue ne. Looking so masha Allah. Ponytails ɗinsa na 'yan Turkiya ne saboda yadda suke ɗaukan idanu. Sabbi ƙal. Ganin ƙofar shiga cikin bedroom ɗin a buɗe, bayan falonsa da ke buɗe, ya tura kai ciki. Ƙamshin room freshener ya tashi. A hankali Musti ya shiga hannunsa ɗaya yana gyara hular kansa yana faɗin, autan Hajiya, bacci har yanzu?
You have to wake up. Jin shiru ya sa Musti sawa har bakin bed ɗin da Zaki ke kwanci. Ya lallaɓa jikinsa baki ɗaya idanunsa rufe, numfashinsa na sauka a hankali. Da mamaki Musti ya ce, Zufa? Ya duba ya ga esin ɗakin na working domin har yawa ta soyi. Ya ɗan bubbuga filon da kansa yake kai. Slowly a hankali Aliyu Haidar ya shiga buɗe idanunsa wanda suka yi masa nauyi. Ganin sauyin idanun Zakin Hajiya, musamman da yake cikakken Bahaushen Najeriya, ya ba Musti tsoro. Suka kalli juna ya ce, Lafiya kake? In capital letters fine. Aliyu Haidar ya faɗa yana janye jikinsa daga bed ɗin. Kansa ya masa nauyi saboda rashin bacci na kwana biyu. Hakan ma jiya ya kasance masa. Sai da ya dawo daga masallaci bacci ya ɗauke shi. Musti ya bisa da kallo, musamman yadda yake tafiya kamar bai so. Sai kawai ya girgiza kansa ya shiga danna waya. Yana zaune har Aliyu ya fito ɗaure da towel cikin sauri ya shirya cikin wani katon ɗin yadi mai kyau da taushi, wando da haf ɗin riga. Sai hannun riga haf dark blue ya haska farar fatarsa. Bai saka hula ba sai sunglasses da ya saka ko gyara sumar shi bai tsaya yi ba. Ya nufi waje kai tsaye. Musti ya miƙe yana mita. Ji wulaƙanci. Na gama gadin ka har ka shirya shine zaka fita? Waya kake danna fa yaya? Suna fitowa jere Hajiya ta miƙe tsaye a daidai lokacin Fafa ya fito cikin shirin fita ofis. Ya dubi samarin yaron nashi a tare suka ce, Morning Fafa, babana, Almustapha, kun makara yau. Almustapha ya ce yanzu zan fita. Fafa ya juya ga Aliyu Haidar ya ce kaifa. Ya ɓata fuska ya ce ina gida. Da mamaki Fafa ya ce gida? Daga fara aikin? Nan da na Aliyu ya nuna autancin sa fili ya maraice fuska tare da langwabewa. Fafa murmushi kawai ya ce Hajiya bari na fita. Hajiya ganin yadda idanun yaron nata ya sauka a kanta. Suna jiran su ji me za ta ce. Ta girgiza kafa ta ce, Allah ya tsare ya kiyaye. Baba ya jim kamar na jiran wani abu sai kuma ya ce amin. A tare suka fice shi da Almustapha kowa ya shiga mota. Almustapha na driving kansa. Papa kuma yana baya. Busy reading newspaper driver na jinsa. A haka suka fice. Hajiya ta dubi Aliyu ta ce auta sai yanzu. Ya rufe idanu ya ce just wake up Hajiya. Ka yi breakfast? Ya girgiza kai kawai tare da miƙe tsaye ce. Ki mini addu'a zan fita yanzu zan dawo. Tana lura da yadda yake yawan limshe idanunsa yana riƙe kai ta ce Allah ya tsare. Hannunsa ɗaya zube cikin aljihu ɗaya riƙe da ki ya nufi harabar gida. Motar shi ya shiga yana yi mata ki wal yana kiran lambar Latifa Umar. Mujida na zaune idanunta ya zuru-zuru sun faɗa fuskan nan jazur. Karan hancinta ya yi ja sosai saboda damuwa. Da ƙyar ta cire kai ta kalli Latifa Umar ta ce to ya zan yi. Mahaifina ne na haƙura da Little. Latifa Umar ta ce haka zaki zauna? Takaicin uba na cin zuciyarki? Kallon da Majida ta yi wa Latifa Umar ya sa ta fahimci bata ji daɗin maganar ba. Ta ce, ki yi haƙuri. Yanzu kina nufin baki nan zan yi aure? Kamar ba za ta yi magana ba ta ce aure zaki. Latifa ta yi dariya tana gyara zama ta ce aure zan yi insha Allah. Ina wani wanda ya kai mai gidan Uncle Ismail da ya Bilkisu? To shi ne ya ce yana so na. Na ji tsoron ganin shi ne. Mai arziki kuma ni yar gidan Malam Shehu. Amma ya ce babu komai. Iyayensa ba su da matsala yana da kyawawan halaye. Ba za ta iya gane yanayin reaction na Majida ba kanta a ƙasa yake. Majida kina ji na? Ta ce Allah ya sanya albarka. Kafin Latifa Umar ta yi magana wayarta ta fara ƙara. Gani wanda yake kira ya sa ta yi murmushi hannunta na rawa ta ɗauka ta ce hello. It's not allowed. Assalamu alaiki. Majida ta miƙe zuwa ɗakin Abu cikin ƙaton hijabi har ƙasa. Kana kallon ta kasan a hargitse take. Ta yi sallama yana zaune hannunsa riƙe da wani fayil na takardun Majida ya ce wow kin fito? Yanzu zan wuce ofis ɗin zaki? Ta daga kai ya ce to ya za a yi? Ba ni da kuɗin mota. A sanye ta ce ina da shi. Ya miƙa mata fayil ɗin yana murmushi na nuna jin daɗi ce Allah ya albar. Kin ga kina zuwa Misira? Shekaru 8 kin gama karatunki. Idan da hali kawai ki zaman ki a can ki fara aiki. An ce albashin su akwai sauƙi sosai. Ba za ta iya tantance halin da maganar Abu ya sanya zuciyarta a yanzu ba, kuma ta yi alƙawarin ba za ta sake masa ƙorafi ba. Ta miƙe ta masa sai ta dawo ta yi wa mami ma. Aliya da Suruma na makaranta. A hankali ta nufi waje, kanta a ƙasa. Ga yunwa, domin kafin ta farka har an cinye abincin safen gidan. Jiri na ɗaukar ta a haka ta waje, ganin mota a ƙofar gidansu ya sanya ta ɗaga kanta cikin rashin sa'a, idanunta ya faɗa cikin nasa, suka kafa juna ta wani irin kallo. To masu sauraro bara mu dakata a nan, a cikin wannan littafin da muke karanto muku na mijin ƙawa, domin nishaɗantar da ku da faɗakar da ku, daga tare da ni Nabilan Love a cikin wannan tasha mai faɗakarwa da nishaɗantarwa. A cikin wannan zazzafar tasha tamu ta Yargata Novels. Wanda bai danna subscribing ba ya latsa subscribing a taɓa alamar ƙararrawar sanarwa don jin daɗin kasancewa tare da mu da kuma san buƙatuwar kasancewa da dukkan san buƙatuwar samun dukkan littattafan da muka ɗora akan kari gare ku da zarar mun ɗora. Mun gode.